Hakanan ta satar fasaha ga mutane da suke buga littattafan wasu ba da izininsu ba ko ka buga kaset din wani babu izininsa duk waɗannan hanyoyi haramun ne musulunci ya haramta yace kalgishi fil bai'i wa shira'i wal ijara wa nahwaha da hadda makamantansu kaman dillalan gidaje a saida gida miliyan kaza ya taho ya cewa mai gidan ai an saida shi 500,000 ne abin da ya samu akai haramun jama'a mu mai da hankali Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yayi kira kiran yace ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda suka yi imani har baki kai imani to ka saurari abin da Allah ya faɗa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil kada ku ci dukiyanku a tsakanin juna ta hanyar cuta kada a samu cuta a tsakaninku Allah ya haramta don haka waɗannan hanyoyi baki ɗayansu Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di yace haramun ne Bismillahir Rahmanir Rahim Ya ibadiyalladhina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلن نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون عملوا على مكانتكم إنا آمنون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله الذي خلق فسوى، الحمد لله والذي قدر فهدى، الحمد لله الذي أخرج المرعى فجعله غساء أهوى، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، الحمد لله الذي نعبده وحده لا شريك له، عليه توكلنا وإليه فليتوكل المتوكلون ولو كره المشركون. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ميجير ما سركين رابا الحاجي محمد بن عبد الله شوغبان جماعة إذالة البدع وإقامة السنة شيخ أبو بكر إمام إكرا yan majalisun su da suka halarci wannan taro, baki da ƴan gida, muna yi muku gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, yau ne 27 ga Jumada Thaniya, hijira shekara 1430, yayi daidai da 20 ga watan Juni miladiyya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2009. Kamar yadda ƴan uwa musulmi suka sani, jirgi na jama'atu idhalatul bid'a wa iqamati sunna ya sauka a raba bi iznillah, kuma jirgi ya sauka da ahlul khair. Kuma a matsayinmu na ƴan gida, bayan abinda kuka sani na tarihin wannan gari, muna kuma yi muku maraba da kuma albishir cewa yau kun zo mahaifa kuma makwanci na mai girma Sa Ahmadu Bello Sadauna of Sokoto. Lalle ne ga sarkin raba idan ya zo ya zauna cikin ruwa don ya saurari wa'azi yayi daidai, saboda abinda suka gada kenan. Saboda haka, malaman da suka riga mu gabatar da karance-karance a wannan minbari, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ƙanana da muka biyo a bayan su, Allah shi taya mu, Allah shi ba mu ikon faɗin abinda zai amfani addinin musulunci. Jama'a, tafiya wannan tafiya ta yi tafiya, zango ya kai zango, sai dai akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata in ba ku shirya ba ku shirye su, saboda tsakani da Allah, kamar yadda mai wa'azi ya sauka yanzu yake muku ishara, mayaka sun tanadi kayayyakin yaƙi domin ruguza wannan tafiya. Akwai buƙatar kowanne ya ƙara kyautata niyyarsa, ya zama muna da ikhlasi cikin maganganunmu da ayyukanmu. Kuma akwai abubuwa guda 7 waɗanda ya kamata mu yi la'akari da su.
kuma kowane ya tafi da su a gida a matsayar guzuri sai dai ba lalle bane cewa mu iya kammala bakwai din nan a kankanin lokacin da aka bamu saboda su Sheikh Al-Hassan Said suna zaune Dr. Pakistan Sheikh Ibrahim Sabi Ujibiya ga sunan kowa zazzaune da manyan malamai waɗanda yake Sheikh Adamu Aliyu shine mafi dacewa ya faɗe su ba baki na ba. Shekaran jiya aboki kane ada aboki ajiya ruwa abokin aiki a yau da safe da yamma yaya mai yiwa gobe uba Sheikh Muhammad Kabiru Gombe da shi da Allah rahma Hafiz Allah ya masa albarka Nasiru Muhammad Salihu Nasiru Muhammad Nasiru Salihu Gondu sun dawo daga kasashen yamma kusan kwana 18 suna fafatawa. Don Allah ko da yake ba ku halarci taron ba amma zukatan ku na nan ku ce Allah ya musu albarka. Na san sun sha wuya amma dai ƙara su ma su ji abinda aka ji. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Allah rama Amiru na san an bi sawu an wahala to Allah ya karba. Jama'a Allah ya zo ya halici duniya ya bata akan wani tsari tsarora kaman guda bakwai abinda muke iya tunawa kowane tsari in kuka yadda muka karya shi duniyan nan ba za a zauna cikin ta cikin natsuwa ba. Tsarin duniya na farko shine Allah ya baiwa dan uwanka abinda kai bai baka ba, wannan sunna Allah ce, baiwa dukkanin mu a ce kowa shugaba ne, baiwa dukkanin mu a ce kowa ya mallaki abinda dan uwansa ya mallaka. Amma yanda tsarin Allah yake shine yana ba kowa irin baiwa irin tashi wanda bai baiwa dan uwansa ba. Malaman tarihi sun ce duk inda dan Adam a duniya akwai irin shi mai siffa irin shi da hali irin shi da ɗabi'a irin shi da arziki irin nashi su 99, amma baka iya tabbatar da su sai dai yau da gobe wani sai ya gamu da kai ya rike kai ya ce wane na, sai ya duba da kyau sai ya gane wanda yake tsammanin nan ba shi bane. Saboda yanzu Malam Adamu Aliyu nan da ka gani akwai Malam Adamu Aliyu mai sifa irin tashi tsawon su daya jikin su daya bakake ne su 99 a duniya. 99, amma kowane bai san inda dan uwan shi yake zaune ba. To haka nan yanda kaga Allah ya bar ya tsayen nan guda biyar, wani ya tsaya fi wani kauri amma ɗayan ya fi tsawo. To wannan ma ya tsan da ya fi kauri da kake ganin shi, to akwai aikin da kaurin ɗaina akwai aikin da baya iya yi. Bari in baka ƙaramin misali game da abinda mu a Sokoto muna kira ne hantoni. Malame kuke kiran shi ɗan mura da ke bushewa a cikin hanci, soni ko a Kano, a Kano me ake kiran shi? Kaji problem na shi ta sono, to ta sono ko ta soni a Sokoto hantoni, abin ya fi daɗi hantoni. Kaga yana tsayawa a cikin hancin kai ya makale maka kuma ya dame ka, in ka diba farkon abinda za ka sanyawa a ciki ba yatsan da tafi girma ba, manuninka ne za ka fara me sanyawa ya fito da shi.
to wanda kaga tsarin wannan haka Allah ya tsara tsarin duniya gaba daya don haka yan agaji ku yi hakuri da yanda Allah ya fifita wasunku akan wasu malamai ku yi hakuri yanda Allah ya fifita sashe akan sashe ko akan karatu ko akan daukaka ko akan me shugabanni ku yi hakuri da yanda Allah ya fifita sashe ko akan karatu ko akan jagoranci ko kuma akan wata matsaya yan kasuwa ku yi hakuri rumfa da rumfa shago da shago amma haka Allah ya ga dama ya daukaka wani shago da ciniki akan wani shago ku yi hakuri ku bar tsari nan haka Allah ya bar shi makiyaya kuna kiyo daya kai da mutum da jeji daya dabbobin ku suke kiyo amma sai shanayen sanahin shanayen ka kiba ya hakuri da yaya da ba da nono ya hakuri tsarin nan bar shi wa da Allah ya bar shi in ka taba shi zaka dakalo musiba haka nan local government ko wani irin matsaya Allah ya wa mutum a karaman hukuma ayi hakuri har lokacin sai haka nan a jaha state haka nan a national level ko kuma a federal level ko yaushe kace dole sai ka dauki matsayar wani ka azawa kanka in baka yi hankali ba Allah zai wulakanta ka bari in baka misali da hawa yau dai dattijon nan in muna so da dubarun mu mu nuna wa'azin kasa ake yi ko walima ce sai mu dauko malam Adamu Aliyu mu ce ya zo ya zama muna sakatare da ya hau wani da ya ga ya hau sai ya ce ai abin ya koma wa'azin kasa kuma tunda Ahmad Suleiman yake addu'a a minbari Allah ya masa albarka Ahmad Suleiman Kano addu'an nan bata taba shiga jikin mutane ba kaman a ce malam Adamu Aliyu na kusa gare yana cewa me amin Allahu akbar to ku bari mu tafiyan nan mu shiga ga mutanen da Allah su ya daukaka hiye da mu wallahi ko cikin su wasu suna saman wasu misali manzani alaihi musallatu wassalam Allah da kansa yayi magana yace tilka rusul me tilka rusul faddalla ba'dhum ala ba'd saboda me minhum man kallama Allah ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس تو سبو ده حكا جماعة كواني ديستريك انكو كتاروكو كساشو غبانكو نكوينجيا لوكال غمانكو كساشو غبانكوينجيا a state kun ka sa shugaba a ƙasa kuka sa shugabanni na malamai da na agaji da na mulki kowane ku yi kokari ku yi hakuri ku bashi girman nan da Allah ya bashi in kuka kuskura kuka taba matsayin nan da Allah ya bashi to ba ku da kwanan ceto sai ku wargaje gaba daya shi yasa Allah ya ce tilka rusul wa'ancan manzannin ma duk gaba dayan su an zo da kalmar saboda a girmama su faddalna ba'dahum ala ba'd Allah yace su kansu manzannin Allah ba ku jere su daya muka bari ba akwai wanda muka fifita dan uwansa akan dan uwansa duk da kasance wasu manzannin Allah amma haka muka ga dama muka fifita sashen su akan sashe daga cikin fifikon da muka yi masashen su akan sashe akwai wanda in Allah ya yi magana yana jin muryarsa direct yana jin muryar Allah kuma a cikin manzanni kusan shi ya kusan zuwa ƙarshe malamai sun ce sai da aka yi sama da manzanni 6000 ko kuma annabawa 6000
ko kuma aka yi manzanni waɗanda asananu a duniya sama da goma a duniya, sannan na Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe muryarsa wani ba annabi ya fara jin muryarsa. Daga cikin su akwai annabi Muhammad sallallahu wa salamuhu alaihi, manzan Allah shi kadai ne ya fara, shine na ƙarshe, amma kuma mun kawo shi farko saboda shine manzon da ke karantar da mu abinda muke son mu dora mutane a kansa. Na biyu, ba a cika kawo shi da sunan yaji murya Allah ba, sai dai annabi Musa alaihi salatu wassalam. To manzon Allah yaji murya Allah, ya tafi fadar Allah, ya yi magana da Allah, an ba shi sallolin nan biyar direct not indirect, ya ji murya Allah, haka kuma ya yi magana tsakaninsu ba wani tafinta a tsakankaninsu. To annabi Musa shi da ma sananne ne, ana kiran shi Musa Kalimullah. To Allah ya fifita shi bisa ga annabi Ibrahim. Malamai sun yi matsaya cewa annabi Ibrahim bai taba jin murya Allah ba, duk da kasancewarsa kuma yana da wata matsayar da sauran annabawa ba su da ita. Gashi dai baban manzanni shi annabi Ibrahim. Na biyu, daga nan ƙasa a Iraki, Allah ya buɗe masa sammai bakwai gaba ɗaya, har fada Allah ido ne na iya hangowa. Babu wanda Allah ya taɓa wa ƙarfin gani na ido duniya irin haka nan. Allah da kansa ya ce wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqini. Daga ƙasa sai Allah ya bude masa kudi bi nisan wurin, inda an ce duk dan adam a duniya yau ido ne bai iya gana mai sama ta daya, saboda sama ta daya ta yi nisa. Nisan da idon ka bai iya gani image da kala dinta, sai dai ta baka wani abu haka gashi kaman yellow yani blue, to idon ka ne ya kasa ya kai iyaka inda yake iyawa, sai ya baka wannan sifa. Saboda haka annabi Ibrahim Allah ya yi masa wannan bude. Kafin mu gama fassara wannan aya, wallahi musulmi ku ji tsoron Allah, hasada wa junanmu ba ta dace da mu ba, bakin ciki da junanmu bai dace da mu ba. Yau sufaye sun sanya mu a gaba, shi ayat sun sanya mu a gaba, masu gargajiya sun sanya mu a gaba. Yau ba masu ba, hatta wani mutum ordinary matsafi kawai wanda bai lika kansa ga addini ba, babu kungiyar da yake nema ta tarwate ta wargaje kamar wannan kungiya. Yau duk inda wasu miyagun mutane suke masu fasadi, kungiyar yan luwadi, kungiyar yan madigo, da kungiyar yan culture, kungiyar mashaya, babu kungiyar da suke kai kungiya gudata an ka gano tana dan raga mu ahli sunna wurin wa'azi, su ne kungiyar yan gungume na hanya. In suka ji qira'a suna jayewa don farawo ya dauka. Saboda mafi yawa barawo yana gani in kana taba masu addini to sa'an kama tana gurguncewa. Saboda haka dan mi za mu yi bakin ciki da juna, dan mi ba za mu yi hakuri da juna ba, dan mi ba za mu yahe ma juna ba, dan mi ba za mu girmama waɗanda suka riga mu aiki a wannan kungiya ba, dan mi ba za mu duba mu ga irin wahalar da suka sha a lokacin kafa wannan kungiya. Kafin Allah ya ganar da mu fara koyon alifun ba'un ta'un har mu kawo matsayar inda muka kai gare ta, kun ga sahabban nan kowane cikin su sai da manzon Allah ya mai hadisin kanshi na daraja. Saboda a karantar da ku, in kuna son dole kai sai ka mamaye sifofi gaba daya a ce kafi kowa, wallahi kai kuskure. Na daya, bari mu dauki Huzaifatul Yamani. Babu wani sahabi wanda list din munafukan duniya suke hannunan in ba Huzaifa ba. Huzaifatul Yamani, sayyidina Abu Bakar radiyallahu anhu bai san waɗanda an munafukan Allah ba, annabi bai gaya mai ba, sayyidina Umar bai sani ba, sayyidina Usman bai sani ba, haka sayyidina Ali da sauran sahabbai. Shi yasa sayyidina Umar in an zo za a yi jana'iza aka yi sahu-sahu gaban gawa, za a yi sallah sai ya ce da Allah ku duba min Huzaifa na cikin sahu,
in aka diba ko ina babu ku zai fa sai ce to da Allah ina da uzuri ku yi sallah saboda ya gane ga wannan akwai walakin kuma sai ya tashi ya je ya samu Huzaifatul Yamani radiyallahu anhu yace masa ina yakanka da Allah ka taimake ni ka gaya mini saboda Allah list din munafukai general list wanda a hannunka na munafukan Allah na duniya gaba daya a yau ka diba mini babu Umar dan Haddabi ciki jama'a kun gani fa sahabi manzon Allah ne fa ka duba mini Umar dan Haddabi baya ciki yayi shiru sai dai ya ji zuciyar Umar ta kada hankalin shi ya tashi sai ya ce masa ya Huzaifa ko manzon Allah ya taba kenkisa maka ina cikin munafukai in je in neme shi min addu'a kuma in tuba to kun ga yanda ake addini ya jama'a kullum mu dauki kanmu mun kasa kullum mu dauki kanmu yanzu ne muke kokari mu nemo yadda Allah saboda duk wahalar da muka yi a baya har yanzu ba mu sani ba ko Allah ya yarda ko bai yarda ba jama'a kar mu sanya makamu tazkiyatun nafs jama'a kada kowa ya dora ganin kai nei ru'yatul fadli ala ghairi malamai mu fuqaha irin mai ahadari ya sha kwankwas sakanin ahli sunna wal jama'a kada ka dinga ganin kanka kafi kowa kullun ka dauka kai ma kana nan dai kana neman Allah yayi ka haka nan kuma al ujubu kada ka dinga ganin shawar kanka ka miƙe kawai sai ka dibi surar jikinka sai ka dora ganin ai kai wane ne ko kuma ka zo kai wa'azi kaga jama'a sun taru kaga jama'a suna kabbara kaga jama'a sun birge ka sai ka dora jin ai by now yanzu kan la kullun yi kokari kai kokuwa da shedan kuma yi kokari ka kada shi kai uku kai masa kai uku masu kyau kada ka yadda shedan ya zo ya maka koda kai daya koda kuren ka kada yi ka gani Huzaifa Allah ya masa wannan ni'ima ko kana iya tuna shi ko akwai ni'imar da Allah bai masa ba ina Sa'ad bin Mu'az Sa'ad bin Mu'az daya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma wallahi akwai wata jama'a ta Banu Qurayza wadda annabi kansa suka ce basu yadda da hukuncin manzon Allah ba amma sun yadda da hukuncin Sa'ad bin Mu'az Sa'ad bin Mu'az duk sahabban manzon Allah nan gaba daya basu taba samun jana'iza irin ta Sa'ad ba domin rasuwar shi ce bayan an ruhe mutanen nan na Banu Qurayza da aka kashe su 600 rasuwar Sa'ad bin Mu'az an kaga manzon Allah yana tafiya da dugadugansa yana tafiya da yatsa kenan ko da yatsa sai aka tambaye shi me yasa kake irin wannan tafiya yace wurin nan ya cika da mala'iku ne ko ina na aza kafa sai na taki fikin wani mala'iki shi yasa nake irin wannan tafiya saboda ina neman inda na kada kafana ku da ba ku ganin su ga sunan kuna ta taki annabi yace ba wani sahabi daya a duniya wanda ya taba samun gayyar jana'iza kamar yadda Sa'ad bin Mu'az ya samu gayyar jana'iza shi kuma Sa'ad bin Mu'az kar ku manta Allah ya ba wani sahabi abinda bai bashi ba ina dahiyal qalbi shi dahiyal qalbi shi kuma radiyallahu anhu shi kuma wani irin sahabi ne wanda mala'ika jibrilu ke shawar surar shi inda duk zai zo wurin annabi ya kwatanta dahiyal qalbi baya gaban manzon Allah sai mala'ika sai ya canza sura tai sai ya shigo surar dahiyal qalbi sai ya hito da sutura irin tashi sai ya zo cikin sahabbai ya zauna ya ba su hannu su yi musafiha su gaisa da juna ayi tahira a tattauna abubuwa sai ya sallama sai ya wuce sai ya tashi sai annabi ya ce wai kun gane dattijon nan da ya tashi yanzu nan kun gane ko waye sai su ce mun gane shi ya manzo Allah ai dahiyal qalbi ne sai manzo Allah ya ce ina wallahi ba shi bane mala'ika jibrilu ke son sura tai shi ya sai yo fita irin tashi dibi Allah bai ba sayyidina Abubakar wannan daraja ba Allah bai ba Umar Usman Ali ba dole ne in kace dole kai sai ka zama gaba ga kowa kana cikin wahala domin har manzannin kaji tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd to bari ka dawo wurin sayyidina Abubakar shi kuma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu
da kanshi manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi yace kai ababakarin hayrun nas illa an yakuna nabiyan. Annabi yace duk inda dan adam yake duniya Abubakar ya hishi sai dai in dan adam din nan annabin Allah ne. Jama'a kuna gani yadda kowane ke samu matsayin shi ko shi ko sayyidina Umar wata rana sai manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alai yace kai law kana nabiyan ba'dila kana Umar. Da akwai wani annabi bayana kai da Umar ne Allah zai ba annabci. Ka sai kaga kamar manzo Allah ko ya tun yana tunkada walwala ne la salawatullahi wa salamuhu alai. Amma ana karantar da kai ne ni'iman da Allah ya maka bai yi ma wani irin ta ba. Kana da taka baiwa miliyoyin mutane baiwarka ta tsere ma kai ka raina naka matsaya kana bakin ciki da taka matsaya. To miliyoyin mutanen da Allah ya fifita ka akan su mutu su ya za su yi kai kana raina kanka kana ganin kanka ba ko wallahi jama'a da yawa mukan zo wurin wa'iz wani malami sai ya miƙe yayi qira'a mutane su yi kabbara su yi kabbara alarammana ya birge jama'a sai a ce ai yanzu wannan alarama ya hi kowa ana kare wa'azi sai wani mutum ya taho ya dauko wani alaraman da kowa bai damu da shi ba yace kana da kasadin wani to tai kaga ta tsiyar shi wannan kaset da shi zai je gida ya koyi Fatiha shi wannan kaset na alaraman da ba kowa ba da shi zai je gida ya saurara Qur'ani ya natsu a cikin zuciyarsa kowa da irin baiwar da Allah ya masa masu recording kowa da matsayansa masu gabatarwa kowa da matsayansa yan agaji kowa da matsayansa malamai kowa da matsayansa wani kafi shi tsawon kafa ya hi ka tsawon hannu wani sarki ne bobawa bai jin Hausa wani mai martaba ne muka je fadan shi a wata kasa tare a wata jaha tare da su Sheikh Imamu Ikara sai Imamu ya miƙe yana jawabi yace mai martaba da yake bakin ku yahi namu tsawo bai san me aka nuyi ba sai yace a na ku dai yahi namu tsawo sai da wani ya zo kusa da shi yace abinda yake nuyi da maganan nan wai muryar ku tafi zuwa nesa da tasiri ga jama'a bisa ga tamu sai yace aha haka danna jama'a ba ku ganin ko Nigeria Emia GCON ko wane sanda ce garai amma cikin su wani yafi wani ba ku ga wannan ba saboda haka ya ku bayin Allah kada mutun yayi bakin ciki da ku dibi wani sahabi an sha karanta muku wannan hadisi don yana da alaka da wannan darasi ya kamata mu kawo shi Sa'ad bin Malik ko yana zuwa abin nan manzon Allah yana batun shigowa sai manzon Allah ya ce ta wannan kofar nan yanzu wani zai shigo ta wannan kofa yana daya daga cikin mutanen aljanna sai kowa ya kura mu kofar ido yana kallanta kawai sai ga Sa'ad bin Malik yana shigowa ta wannan kofa kowa ya shiru gobe kuma sai annabi ya ce ta wannan kofar fa yanzu wani zai shigo ta kofar nan yana cikin yan aljanna ana nan ana kallon waye kila babana ne Allah ya sa ni kawai sai ga Sa'ad bin Malik na jiya sai da aka yi wannan hasso rana ɗaya rana uku sai wani sahabi kaji inda ake hasada mai kyau mutun na ba da motar shi ana zuwa wa'azi kai ga ka da mota ko kilomita uku baka bashe ta bayan Allah su ta yi wa'azi sai kai hasada shi kace wannan nan lahira ya kware ni wallahi ban yadda ba O5 yake O5 nike O9 yake O9 nike salary din mu daya yana da style ina da style yana zuwa wa'azi daga kalmar Allah yana ma Allah godiya da azzikin ga da Allah ya bashi wallahi bani da yana kwaruwa ta kai in za a wa'azi saka tsere wadamin kai ka gaya ma mutane a bani mutum uku ni ma in taya da su kaji inda hasada za ta yi maka amfani kuma shari'a ta yadda kuma Allah zai baka lada akan wannan saboda kana gogurmayar haka sai ya ce shi sai ya je gidan Sa'ad bin Malik
radiyallahu anhu yaji wai ta yaya ya samu irin wannan aljanna har so uku ga mutane zazzaune. Shin me yake yi ma Allah ne wai har ya kai ga wannan matsaya? Bawan Allah nan sai ya je gidan shi a matsayar bako, su ci abinci tare, su fita su je a masallaci, su dawo su yi wannan. Shi su ko Laraba da son girmama bako, kawai sai ya tare suna bacci tare da shi, yana kallo in dare yayi ya tashi nafila, sai ga ai nafil filin da nake ma yayi na wannan yau, kuma ni ban ga wani aiki da yake yi ba. Sai ya kyale, bayan kwana uku yace to zai wuce, ai ban kwana da bako sai an jima ce ka tsaya, ba ni yaudara ka zan gaya ma gaskiya, wallahi ni ba bako nake ba. Kai ni abin da ya faru, muna majalisar manzon Allah so uku, yana ishara da wani zai biyo ta kofa a matsayin dan aljanna, kuma sai mu ga kai ne. Shi yasa ne biyo in ga wai shin wai wane irin raye dare kake yi da ibada, shin wai wane irin aiki kake yi ma Allah ka samu aljanna uku muna nan zako zako zazzaune. Shi yasa na zo in ga ayyukan da haka ni ma in ta yi irin su. Amma sai ni ga ai irin wa'in ga ayyukan da kake yi, in dai ban wuce ka ba, baka ko wuce ne ba, duk dai muke ai. Kaga tunani irin na dan adam, sai ce to lalle abin gar kaga ina iyakar ta kenan. Surabu surabu sai ce to sai dai ban sani ba ko wata dabi'a da Allah ya taimake ni da ita, ko saboda ita ne yace mine ne. Yace ni da ka gannin nan a rayuwata ta duniya ban taba bakin ciki da ni'imar da Allah ya yi wa dan adam ba. Duk abin da Allah ya yi maka bai yi mini ba, ni raina bai taba dosawa in ji na damu ba. I'm not annoyed in any way, ba ni da damuwa sam. To haka ne aka je aka binciki manzo Allah, kuma maganan nan ta tabbata, wannan dalilin ne ya bashi aljanna sau uku don bai bakin ciki da kowa. Lokacin da aka zai gazuwatu Tabuk, wani sahabi bai samu zuwa tafiya din ba, bayan Abu Muhayyiba. Wannan sahabin da ya dawo gida ya ci kuka, yana cikin mutanen da ba sai mu fassara aya ba, amma kana kawo ta waɗanda za ana daga kalmar Allah, ba su da kuɗi, ba su da taimako. Wala alladhina idha ma atahu kalidamilahum qultala ajidu. Na'am. Qultala ajidu ma ahamilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum. Me suke yi? Wa ayunuhum tafidu min ad-dami hadhanan ala yajidu ma yunfiqun. Ka gani ko? Yanzu mu abin da ya dace da mu, duk wa'azin ƙasa in ba mu samun attending mu buga mu shugabannin mu gaya musu ga matsala, mu nemi yaddarsu da afuwarsu a kansu sauƙaƙe mana. So da yawa rashin faɗa musu na sa ka shiga tashin hankalin da inda ka gaya musu Allah zai kawo mahita. To ku sani wanda du'ar da shugaba ƙauyensu da na local government in dai yana kusa da kai, ana zuwa wa'azi kuma wa'azin nan ya cancanta a ganka a wajen, kana da uzurin da baka samun zuwa, yi ƙoƙari gaya ma shugaba. Tananna shugaba ke iya gane al'amarinka da matsaloli, sai mu taimaka ma juna. Rashin bada uzurinmu ga waɗanda a shugabanni ga matsalolinmu na addini wulakanta shugabanci ne, kuma wulakanta shugabanci wallahi yana cikin hadari, yana cikin hadari. Saboda haka wannan sahabin da ya dawo gida, Allah ya ce sun juya zuwa gida, saboda annabi bai da abin ɗaukar su, ba su da dabba hawa, ba su da abin da za su bai ko a sharuwa a hanya. Kowansu gida ya zauna yana kuka. Wani sahabi daga cikinsu da ya je gida, sai ya yi zaune ya ce, Allah, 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 ka jarrabe ni da zama tare da mata, ban samu dama na fita zuwa daga kalmar Allah ba. Allah, bisa ga wannan lalura da manzanka ya bani dama in zo saboda lalura, yana kuka fa. An ce gemanyansa ta jike share share, saboda wai bai samu zuwa jihadi ba, kuma kila kashe shi za a yi. Kai kana nan ma ba ruwanka, an tashi daga kalmar Allah, ba mu da jihadi yanzu da ya wuce daga kalmar Allah nan wallahi. Kana da mota baka ba da gudunmawa ba, kana da kuɗi baka ba da taimako ba, in ba ka da daman zuwa biya ma wani bawan Allah da ke son zuwa bai da kuɗin zuwa. Ka dibi yakin da aka yi ƙasar nan, kai in ba don daga kalmar Allah nan ba, ka ma san yanzu inda Najeriya ta shiga. In ba don ana yawo tawon gaba ana daga kalmar Allah, kana ganin abin kamar wasan yara.
wallahi wannan ba wasa bane. Kana da kudin dauka boss ta kasuwa dauka, to shi bawon Allah nan da ya rasa ɗaya daga ciki sai ce Allah Allah duk wanda ya cuce ni rayuwata ta duniya, Allah ka yahe mishi ni na yahe mai, Allah ka yahe ma wanda duk ya cuce ni, kai nayi mai sadaka da cutar da ya mini. Bai kare addu'a ba. Akwai wani abin nan bagirin zango da aka tsaya su Sayyidina Usman suna baje kolin dukiyarsu ta daga kalmar Allah, sai annabi ya tado da manzo a aiko ma dan gadin Madina, wanda a dan gadin Madina a lokacin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, don bai je gazuwatu Tabuk ba, ai ya tahi ya dauki giginya ya buji abun gulo ƙarya na wallahi. Saboda haka bai tai a Sayyidina Ali bai halarci gazuwatu Tabuk ba, bai je ba, shi aka bari gadin garin Madina, sai aka aiko ya je wuri kaza. Annabi ya ce ya je ya gaya ma wani mutum na nan cikin gida yana kuka a ɗakin matarsa, yana ikirarin yahe ma wanda duk ya ci amana tai, Allah ya aiko mini kar in wuce gazuwatu Tabuk, sai an gaya mai cewa a gaya mai shi ma Allah ya yahe mai gaba daya. Wallahi kana yahe ma dan uwanka sai Allah shi yahe maka. Jama'a, in baka yahe ma, in kana gaba da dan uwanka ahli sunna, makocinka Jacob, kun gaisa da sahe, in kuka gaisa da kai da Jacob da sahe, ka ci amana. Ahli sunna dan uwanka kuna gaba, ba sallama gada Allah yace ayi, ba ƙarhin musuluncin nan, duk ayoyin afuwa na Qur'ani ka danne su, duk gafara da Allah yace ku ka danne su, dukkan su da Allah yace ku ba kusan ayahe muku ka take su. Ka zo ka gaisa da Ingozi, ka gaisa da Jacob, ka gaisa da Godi, ka gaisa da wani sufi maki Allah na kusa da kai, ka gaisa da Shi'a, ka gaisa da wani matsahi, amma ka ki gaisawa da ahli sunna saboda wata mas'ala wadda bata taka karata karya ba, wadda ta shiga tsakaninka da shi, lalura zama ta yau da gobe ita ta samu matsala ta shiga, Allah kuma ya san da ita, yace ai hankuri da ita, ka daure da ƴan uwanka, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. كاين اكوي جهاوشي اي ما تاكا يكامات ان تيمك لهي كجهاوشي انت ومبلو سبين تاي كاين كاين موتا كاي كبيا صداقي كاي كاي دوكي دوكي كاي ني دا ورين باتي كاي دا ابين تنتا لا فيه تكايني كاي ني دا موز امتا قدو دانتا دان ساموني راني دا تاي دان غاشي غاشي نان دي غاشي نان amma duk da haka yana hana ta yi malafi, yana hana ta bata mare, ba ka hankuri mu da yawa cikin ku wallahi, sai ka ji mutan ce to tunda an ce ai hankuri dai muna hankuri, to kana don me ba ka hankuri da ƴan uwan ku na addini. Wallahi jama'a ba haka sahabbai suke yi ba. Siffar ahli sunna wal jama'a Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. الله يتي والذين معه أشداء على الكفار. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. سبود هكا جماعة. كجمع جنا الله. مفهومنتي القرآن مكيبي. كم من أفاتا متبتة هكا. تو القرآن يفبي يدعى بعد كانينكوا. Jama'a, Qur'ani bai yadda bakin ciki tsakanin ku ba. Abinda yace gaba kan ayi ta wajen kahirai, abinda yace kiyayya da kaushi da tsanani a karanta shi wajen kahirai, amma Allah yace wurin ƴan uwan ku ruhama ubainahum. Jama'a, ku ji nasin Qur'ani, ruhama ubainahum, tausayin juna suka yi tsakani, yahe ma juna suka yi tsakani, tausa sama juna suka yi tsakanin su. Dibi annabi Ibrahim da ya tashi zai magana abinda yake ce makahirai, wa bada bainana wa bainakumul aish, wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghda abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kai tsayanan kai kai, wallahi za a zauna a yi meeting wadda kungiyar nan take farko da zafi zafi, haka za ta dawo da zafi zafi in Allah ya yi. Wallahi ko mahaifin mu yayi aikin kafirci za mu kafirta shi, ko mahaifin mu ya shirka za mu kira shi mushriki, wallahi
zamu zauna haƙin ka mu baka haƙin Allah a bar mu Allah. No compromise in Islam. No compromise in Islam. Kun je kun hadu da wasu kungiyoyi ana haɗin kai wanga ya tashi wai haɗin kan musulmi wani lokaci wai har da kahiri tiki wai haɗin kan ƙasa ba wani haɗin kan ƙasa Islam direct izala sad wallahi izala sad saboda haka ya ku bayin Allah ku sani Allah shine ya gada ma ya fifita sashi akan sashi ku yi hankuri da abinda Allah yi hatta babin arziki sai da Allah ya ce wallahu faddala aish wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq fama alladhina fuddilu biradi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa Allah da kansa yace ko babin ciniki ka san wani wayawa nan ya take kasuwa wai sai hito yace mu ce mu don Allah shagon ga na bakin hita kasuwa wai nan aka shigo nan a kofar shigowa kasuwa wai shi ka sai hita tsada wai manuha tai ko wai shigo zai shiga kasuwa eh ya fara da gani nai wawa ai cinikin kansa tun ba a bude kasuwa ba Allah ya tsara dan kogaro zai samu riba kaza wani zai fadi wani zai ci kaza tun ba a tayi kasuwa ba saboda haka wani sai ya zo bakin kofar shagon nan ya gane ka da ka sai ci kai bari in tayi can kuriya sai ya je karshen kasuwa can ciniki ne ke sai ya sauyo gida wani sai ya gama komi kabbai sai komi ba kasuwa ya biyo hanya sai ya kusan kawowa gida sai ta kai ba ni ka mayar burodi ba kai kawo burodi sosai kuwa duk kasuwa ya bar duk shagunan can shine Allah ya ce babin arziki Allah shine ya gada ma ya fifita sashen ku akan sashi kuma sashen ku da Allah ya dora madini sashi abin nan fifiko akan sashen nan kai baka isa ka azirta dan uwanka ba don yana dan uwanka in Allah bai tashi kawo arziki bari babban zaka bashi jarin banza ka bashi don yayi kudi wanda kai kudi sai in lokaci yayi in lokaci bai yabo wallahi ba ta yiwa kaga a iskan ga mai busawa a yau ba mu da wani babban komanda mai wa'azi kamar Sheikh Kabiru Gombe to wallahi wani nanan ba abin da yake nema ya jiya sai jawabin Adamu Aliyu kansa din mallam Kabiru Gombe ko guda bai da son dai kai ji Adamu Ali na addu'a yana amin shi nan na shi wannan shi na akasadi ne kowane da matsayi da Allah ya masa saboda haka dalilai cikin dalilai su suka sanya ire-iren masu shekarun mu aka sa su suna dan rukun wani abu don taimakawa dattijawan malaman nan muna nan mu kwance mu bayi asuba shugabancin da Allah ya ba su muna jaddada muku tananan mun ji kuna rade-raden banza da yohi shugabannin mu suna nan akan shugabancin su Alhaji mai gandu yana nan matsayin shugaban sa Sheikh Imamu Ikare ne naibinsa na biyu Sheikh Usman Isa Taliyawa no going back suna nan akan matsayin su in kalle ka majalisar malamai Sheikh Yusuf Sambo yana nan matsayin sa yana nan matsayin sa ga naibinsa nan Sheikh Ibrahim Sabi Ujibiya Dr. Jalo Jalingo bai zo ba shi ma shina nan in kana neman secretary general dan sababin ga Kabiru Gombe yana nan secretary general no ba canji in kana neman secretary malamai to Sheikh Alhassan Said Jos yana nan in kana neman directorci sarkin karatu Dr. Pakistan suna nan zaune suna nan da makaman su director da'awa Sheikh Yakubu Musa suna nan Sheikh Habibu Kaura uban mu ne a da'awa yana nan matsayar uban mu a da'awa Sheikh Rabu Daura na nan chairman na working committee su Abuja Malam Said Musa suna nan matsayar membobi a kansa babu sauran canji babu kuma niyyar canzawa ba mu da niyya kuma ba mu da guri dattijawan malamai irin Sheikh Abbas Jega
Sheik Abulje ga ubana ne, Sheik Abulje ga na sama da ni, Sheik Abulje ga malami na ne, Sheik Abulje ga yafi ni, Sheik Abulje ga yana gabana, yana matsaya a kai. Saboda haka wallahi tallahi duk mutumin da yake tsammani akwai matsala da ni da mallam, wallahi matsala ce ta gida. Muna da dama in ce mai ban yadda ba, yana da dama ya ce min ban yadda ba. Zamani na aiki ina tare da su muna wa'azi tun ina zanzaro na. Yau ina da shekara 26 fara wa'azi a cikin wannan kungiya, suna da wajen shekara 30 tun ban auren farin ba. Gugurmaya didda akai Sokoto State, wannan yaron ko lokacin kwata na Qur'ani bai da yake taimaka min, har Allah ya bashi Al-Qur'ani Bakar zuwa Nas. Wallahi ba magana shugabanci, magana shugabanci ba ma kokowa da ita. Suna nan akan matsaye su, amma wanda duk ya kuskure muna gaya masa yayi kuskure, wanda kuma mu muka yi kuskuren mu kuma ya taimaka mana. Ku ji tsoron Allah, ku daina yawo da jita-jita. Wasu sun je Abuja, sun je Niger, sun ce wai na koma dariƙa, in yi mai ciki saboda Allah ku rasa inda za ku kai ni sai can, saboda Allah. Saboda Allah. Wasu kuma sun bugo cewa Sheikh Rabu Daura ya koma cikin Angels. To yayi mi ya koma hannu haka. To jama'a, ku yi haƙuri, akwai malamai da za su biyo baya, amma ku sani ya halatta in gaya muku kaɗan daga cikin mutanen da suka yi mana ƙoƙari a wannan wa'azi, wanda yake shi Malam Mansur, babban mai masaukinmu, wanda yake mu yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai sakatare na local government Alhaji Abubakar Kebe, wanda yake wallahi sun yi ƙoƙari wurin ganin an ci nasarar wannan wa'azi. Sannan kuma akwai Ustaz Muhammadu Bello Illela, wanda yake shi sakatare ne ɗan ƙungiya ne dama, kuma yana ciki. Akwai kashiya binan Gandi, wanda yake sun iyakacin ƙoƙarinsu ga sha'anin wannan wa'azi. Akwai Nowa, ma'aikacinmu na Nowa nanan, da sauran ire-irensu waɗanda sun yi gudunmawa. Mai girma Sarki Bello, mun gode maka, mun gode ma 'yan majalisar ka da talakawanka da jama'aka waɗanda suka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma ga saƙon giro na ƙarshe, lalle nan da sati ɗaya za mu yi taro Sokoto na 'yan agaji, ko sati biyu zan ga gwamnan Sokoto, sai mun ji laihin da mun ka yi ma local government ɗin Raɓa, local government musamman chairman da bai zo wurin wa'azinmu ba, ba mu wani saƙo da muka samu nashi, sai ya gaya mana gaban gwamna, kuma sai mun ɗauki mataki a kanku.